rahoton fassara. Allah ta'ala ya ce innal ladzina qamu rabbunallah summa istaqamu, cewar mutanen da suka ce abin bautanmu shine Allah kuma suka tabbata akan hakan. Sannan in ka ji wasu daga cikin mutanen abin da suka ce sun ce mu ɗin musulmai ne, ba za mu kauce ba, kuma suka ce anan za mu mutu. Ka gaya wa yannan mutanen da suka yarda da Allah anan za su kasance rabbunallahu summa istaqamu, ba su matsa ba daga mutuwarsu. Hakan kuwa lallai ƙarfafawa ne. Tatanazzalu alaikumul mala'ikatu, a daidai wannan lokacin mutuwar sanda ruhinsu aka ɗauke shi kan, za su ga abin ya kasance ya yi wani iri. Za su ga mala'iku da murmushi kan fuskokinsu. Allah ta kafu, kar ku firgita, kar ku ji tsoro. Kun kasance a cikin tsoro kwanaki 10 da suka wuce, shekaru 2 baya, shekaru 17 da ku kasance kuna kulla a cikin prison. Duk wani tsoro ya ƙare, mala'iku za su sako ƙasa ɗauke da murmushi kan fuskokinsu. Wala ta hazan, kar ku yi ɓacin rai. Na sani cewa za ku kwanta kowane dare cikin damuwa, ba za ku farka ba sam. Na sani duk lokacin da ake shigowa da gawa za ku ringa fargabar ɗaya daga cikin su dan uwanka ne, matarka ce, babarka ce ko ƴaƴanka ne. Haka ne, da gaske ne to. Kwata-kwata ba kai a gurin. Wala ta hazanu, amma kai bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Amma ina son ka sani to cewar baro wannan radadin da kai a baya an maye gurbin sa da aljanna. Wannan din alƙawari ne tabbatacce.